Assalamu alaikum abokaina. Yau ma dai ga mu nan mun zo da wani abun mamaki yadda za ku editing ɗin hoton ku ya koma kamar haka. Da farko za ka shiga Google Play Store naka. In ka shiga za ka ga wajen inda aka rubuta search a nan za ka shiga. Za ka rubuta HD haka space sai ka rubuta photo sai ka rubuta editor ga hinan ma ya fito a nan pic editor. Already dama mun riga da mun yi downloading application kawai shiga za mu yi. To kai sai ka shiga ka yi downloading nashi. Kana shigarsa kamar haka. Ɗan jira ya ɗan buɗe. Suna ɗan sa mana talla ne saboda ba wani ba sai ka biya ba to. Zai kawo maka fuskar application ɗin kamar haka. Da farko za ka taɓa wajen nan inda aka rubuta photo editor nan. Ga shi nan wajen nan. Wajen nan da ga hinan wajen nan. Za ka zo ka shige shi. Da farko za ka shige shi kamar haka. Sai ka ne kun ga hotunan da muka yi editing nasu ko? Za ka je ka nemo hoton da kake so ka sa background. Yanzu kamar muna so za mu ɗau wannan hoton ne. Kun gan shi nan? Kun gan shi hoton nan? Wannan za mu ɗauka yanzu mu je mu sa shi a background. Suna ɗan sa mana talla ne a ciki. In ya gama ya buɗe maka haka sai ka zo ka shiga inda aka sa nan. Yana aka sa maka change background. Sai ka shiga shi kamar haka. Ɗan zama ɗan search ne. Kun gani ko? Sai ka zaɓi inda kake so za ka sa hotonka. Da kwai wani abun mamaki ƙasa ce. Kaga nan muna ƙasar Japan ne. Ku kalli nan saman nan. Kalli nan saman nan. Kaga nan muna ƙasar Japan ne. Kaga duk wata ƙasa da kuke so a nan za ku iya sawa. Kun gani? Korea, France, Australia, haka Hungary, China, Egypt, Greece, Germany. Ina ne kaga duk ƙasar da kake so ko ina ne haka kun gani? Kun gani? Kaga nan da farko dai. To in kana so ka abu nan sai ka zaɓi inda kake so ka sa hotonka. Ka gani? Ka gani? Kawai ɗan jira ne suna ɗan bubbuɗewa. Ina ka zaɓi inda ya maka. To yanzu dai mun zaɓi nan. Kun gani? Mun zaɓe shi a matsayin inda za mu sa hotonmu. Ku ɗan jira yana ɗan abun ne. Kun gani? Za ka yi zooming nashi yadda kake so. Za ku yi zooming nashi iya yadda kuke so. To bayan ka gama ɗauka ka saita shi iya yadda kake so. Akwai yadda za ka sa mutane duk muna zuwa gaba za mu nuna muku. Sai ka zo ka taɓa nan. Ka gani nan? Inda aka rubuta background change sai ka rubuta ka ga alamar tick sai ka taɓa shi. Kaga yana na show ad yana zai save ne. Ɗan yi haƙuri yana ɗan to daga nan dai ka zo ka taɓa inda aka sa save ɗin nan. Ga hinan a sama nan. Ga shi nan. Bayan nan in ka taɓa inda aka rubuta save ɗin nan. Ka gani? Hotonka ya riga da ya save kana komawa cikin abun nan. Ka gani?
yanzu ya riga da ya save kaga successful, your photo has been saved successful. Yanzu zaka zo ka dawo ka shiga cikin gallery naka wanda zaka yanzu zaka ga hoton da muka amfani da shi, muka abin ɗin shi yana ina ne kun gan shi nan, kun gan shi nan. To ku biyo mu a channel na gaba, za mu nuna muku yadda za ka haɗa su da yawa.